mun fara wannan tun da muka taso muka fara daga tilabere, muka zo doso, muka zo duci, daga nan muka zo tawa, daga tawa muka yi agadas, daga agadas muka yi zandar, kuma gashi Allah yau ya kawo mu a ga wannan gari. Wallahi ba dan komi ba sai dan yan uwantaka ta sunna. Shi yasa a taken da nake faɗa ma ita ƙungiyar da nake aiki a cikinta ita ce Ihya'us Sunna, wato tare da duk sauran ƙungiyoyi waɗanda suke aiki bisa wato wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa abinda muke faɗi kuma muke ta nanatawa, wallahi an kafa wa'annan ƙungiyoyin a bisa alƙur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata. Shi yasa gorinsu alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Abinda suke son su cimma, abinda suke son Allah ya tayar da su a bisa shi shine alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata. Har muke faɗi da cewa ita wannan ƙungiyar da muke aiki cikinta ita ce Ihya'us Sunna, cewa duk wanda ba bisa wannan tafarkin yake ba, bisa kan tafarkin alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya ji ba bisa wannan tafarkin ba yake, to ya cuci kanshi, ba dan ƙungiyar ba ne, ya cuci kansa, kuma ita ƙungiyar ba ta san shi. Da za a samu wani wanda ba cikinta yake cikin aiki ba, wani waje yake aiki amma ba cikin ita Ihya'us Sunna ba, amma manufansa alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban annabi, wannan ƙungiya tana son shi yau, tana son shi gobe, kuma nata ne, dan uwanta ne. Wannan shine ko da yaushe duk garin da muka yi tunatarwa sai mun ambata ma 'yan garin Ahlus Sunna wannan magana ɗin, da cewa duk wanda yake bisa alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi wato dan uwanmu ne. Muna san shi a yau, muna san shi a gobe. Wato jama'a mu sani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, bayan halittar da ya muna ya aiko mana manzo, sannan kuma manzon nan da ya aiko mana Allah subhanahu wa ta'ala dan manzan nan ya karantar da mu abin da Allah ke so. Allah ta'ala ya halici bayi, ya gaya musu da cewa ya halice su dan wata manufa, shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ta'ala ya ce bai halicci ba mutane da aljanu sai dan su bauta masa, sai dan su kadaita shi da ibada. Allah ta'ala ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ta'ala yake cewa bai halicci ba mutum da aljani sai dan bauta. Allah ce ba ina nihin bane su arzita ni. Ita wannan ibadan dan kansu ne, ita wannan bauta din dan kansu ne. Allah ce ba ina nufin ba su ciyar da ni. Allah ce shi mai arzitawa ne, mai arziki ne, mai arzitawa ne, wanda mawadaci ne, bai bukata a wajen kowa, shi ko ana bukata a wajensa. Duk duniya babu wanda ke da wannan sai mahalici Allah subhanahu wataala. Idan ka riki wani wanda ba shi ba ka faɗi. Shi as-samad ne, wanda mai bai bukata a wajen kowa, amma kowa yana bukata a wajensa. Sannan ita wannan ibada din jama'a da muke yi, da Allah ta'ala ya umarce mu da mu yi ta, ya ce ya halice mu akan wannan ibada, la tanfa'uhu ta'atu man ata wa la tadurruhu ma'asiyatu man asa. Biyayya mai biyayya bai amfanin Allah. A duk duniya da mun kasance muna bauta ma Allah, mun kasance imanin mu irin imanin Abubakar ne Siddiq walil akbar. Allah ta'ala ya ƙara ma Abubakar ne Siddiq wato daraja a cikin kabarinsa. Allah ta'ala ya ɗaukaka wato Abubakar Siddiq da masoyansa. Me yasa nake faɗin wannan? Saboda an samu wasu bayan Allah suna gani da cewa makiyinsu duk duniya shine Abubakar Siddiq. Ba sai na ambata su ba,
saboda wanda aka samu wannan sunan masallacin ya yi gwagwarmaya akan bayyana fallasa su ne an shi'a. Mu sani da cewa wato sabon mai sabo da duk duniya za mu saba ma Allah, wallahi ba mu rage Allah da komi. Ka bauta ma Allah dan kanka, ka ki bauta ma Allah dan kanka, ya rage naka. Amma kada ka manta, kan mu mance wani abu, in ka yi bautan ka san da cewa za ka mutu, za ka kare lokaci ka mutu, sai an tambaye kan bautan. Ba ka yi bautan ba, idan za ka mutu, wannan tabbas ne, kana da yaƙini mutuwa za ka yi, kuma sai an tambaye ka me yasa ba ka yi bautan ba. Kuma tun cikin kabari za a maka wannan tambayoyi. Mu sani da Allah maɗaukakin sarki ya halice mu don wannan ibada din, an ce an halice ka saboda ka bauta ma Allah. An halice ka don saboda ka bauta ma Allah, sai aka baka ma ɗan aiken, me aka baka mashi? Alƙur'ani da sunna, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce a bauta masa, sai ya aiko manzo kuma cikinmu, sai kuma ya bashi saƙo, shine alƙur'ani da sunna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa utitul qur'an wa mithluhu ma'ahu, an bani alƙur'ani, an bani kwatankwacin alƙur'ani tare da shi, shine me? Sunna. Alƙur'ani wahayi ne, sunna wahayi ce. Su ne aka ba manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi mi? Ya zo ya karantar da mutane don su bauta ma Allah. Abinda ya kamata ɗan adam ya tunana, ya yi nazari, manzan nan da aka aiko shi, aka ba shi wa'annan littafin, amma a cikin littafin nan da aka ba shi, farkon abin da aka sabko tun daga saman bakwai zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, ce mai aka yi karatu. Ku diba fa, an sa shi wani aiki na ya bayyana ma mutane abin da Allah ke so da abin da Allah bai so, amma sai aka ce mushi ya yi karatu tukun. Shi manzan Allah subhanahu wata'ala yana sa mushi dukkan ilimin komi a wannan lokacin, amma Allah ta'ala ba haka ya kadara ba, sai aka aiko mushi malami. Wane ne? Jibril alaihi salatu wassalam. Ka je ka gaya mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa ikra, kai karatu, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Akwai ababe biyu cikin wannan ayan jama'a. An umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu. Waye umarce shi? Allah subhanahu wa ta'ala. To kai kuma idan ka ce za ka bin addini tafarki hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menene farkon abin da ya wajaba gare ka? Karatu. Shine farkon abin da ya wajaba gare ka, shine karatu. Karatun nan yana da wani sharadi, in ba haka ba za a cimma burinsa ba. Dan shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka nuna masa, ikra, kai karatu, amma karatun ba da sunan kowa ba, karatun ba da wata manufa ba, karatun ba dan a ce ka iya ba, karatun ba dan a samu kaza ba, a'a bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka wanda ya halitta, wanda ya halice ka dan bauta, da sunan shi ne zaka, dan babu wanda ya halitta sai shi, babu mahalici, babu wanda ya halitta, babu wanda ke cewa wani bangare guda ni na halice shi, a'a wanda ya halitta shine al-wahid al-qahhar, shine Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke shi kadai mai rinjaye, shi kadai yayi halittarsa, kuma shi wanda ya halittan shi yace a bauta mai. To duk a lokacin da kace za ka bin tafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin bauta, za ka bauta ma Allah,
dole sai ka yi karatu, za ka yi da'awa dole sai ka yi karatu, za ka yi kaza, duk abin da za ka yi dole sai karatu ya riga wannan. Sannan karatun a sami a yi shi da ikhlasi don Allah. To idan gashi za ni karatu, na yi niyya za ni karatu kuma Allah subhanahu wa ta'ala don shi za ni wannan karatu din jama'a, to me zai faru? Me zan karanta din? Menene zan karanta? Kowace shara zan karanta? A'a, shi ma annabin menene aka bashi? Alƙur'ani. Shi ma annabin menene aka bashi? Sunna. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya tayar a cikin ummiyina, sune wa'anda ba su iya rubutu ba da karatu, ba su karantawa, ba shahararri ba ne a cikin su karanta ko su rubuta. Ya tayar a cikin wa'annan ɗan aiki. Me yake musu wannan ɗan aiken? Ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu shi ɗan aiken manzo ayoyin wa Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga me? Daga al'adodi, daga gubar, ma'ana ya wanke zukatansu, ya wanke musu tunani. Abinda suke bauta ma na gumaka da shirka da al'adodi ya zo ya nuna musu ba daidai ba ne, ya sa ya wanke. Suna da tunani, ya wanke wannan tunani, ya sa tunanin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so. Wal hikima, kuma yana karantar da su hikima. Menene hikima? Sunna ta annabi Muhammad. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. A da can ba su bisa shari'a, suna bisa bata wadda take mabayyaniya. Sai manzo ya zo yana karantar da su ayoyi da hikima. Shi yasa kenan duk wanda zai tahiya karatu zai je ya karanci alkur'ani ne da sunna, zai karanci alkur'ani da sunna. Amma ba nan bane gizo ke saka. Lokacin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, shi ne ke fassara, shi ke sharhin, shi ke bayyana alkur'anin dan a gane, shi ke bayyana sunna dan a gane. Wa yake bayyana ma? Sahabbai. To amma yanzu ga alkur'ani din ga sunna, duk wani wanda yake mabannaci alkur'ani yake dauka ya ba alkur'anin manufansa. Duk wani mabannaci hadisin yake dauka ya ba hadisin manufar shi. To shi yasa magabata kallon haka, har shi yasa an shi'a ma suka ce a shi'ahum ahlus sunna. Shi ba wai a shi'ahum ahlus sunna. Dan su ka juya kaga ba ta yiwuwa sai dai da sunna din nan, sai ce kai su ma ne ahlus sunna din. Har wani malami daga cikin su ya rubuta littafi, Tijani As-Samawi, cewa a shi'ahum ahlus sunna, haka ya rubuta littafi. Mu sani da cewa kenan idan ya kasance alƙur'ani da sunna shine annabi ke karatu, kuma shi ya fassara shi, kuma Allah ta'ala ne ya ce shi ne wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim
ولعلهم يتفكرون. Allah subhanahu wata'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ce mun sabkar zuwa gare ka adh-dhikr shine mi al-Qur'an litubayyana lin-nasi dan ka bayyana ma mutane wane ne ake ma wannan magana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ka bayyana ma litubayyana lin-nasi su wane ne annasu din sahabbai saboda su kaɗai ne a wannan lokacin ke zamne gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ka bayyana musu litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim abinda aka sabkar gare su a zikir din nan tunda ma nuzila ilaihim kaga zai dauki hada sunna shi ma Allah ta'ala ya sabkar kamar yadda muka ce utitul kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fada utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu an bani alqur'ani an bani kwatankwacin alqur'ani tare da shi dan ka bayyana ma mutane abinda aka sabkar musu shi wa la'allahum yatafakkarun dan cewa su wa'annan mutanen za su yi tunani. Shi yasa malamai da suka ce to tunda wata banna dukkan shi kowa can yake zuwa ya ba abin fassara da kansa, to a mai da fassara zuwa ga wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba littafin ya fassara, a ɗauki fassara da fahimtar alƙur'ani da fahimtar sunna ga wa'anda suka fahimce ta a wajen a wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Shi sai malamai suka ce fahimtar alkur'ani fahimtar sunna a bisa fahimtar sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ne idan ka fahimci alkur'ani da fahimtar sahabbai, ka fahimci sunna da fahimtar sahabbai, me yasa muka ce fahimtar sahabbai jama'a? Akwai duk duniya wanda Allah ya mashaida bayan sahabbai? Akwai duk duniya wanda Allah ya ce ai koyi da aikinsu bayan sahabbai? Akwai duk duniya wanda Allah ya ce ku yi koyi da shiriyarsu bayan sahabbai? Kenan Allah ya yadda da fahimtar ƙur'anin sahabbai, Allah ya yadda da fahimtar sunnar sahabbai. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi da cewa fa in amanu bi misli ma فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. الله سبحانه وتعالى يكتب فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. Da mutane sun yi imani irin imanin da kuka yi da sun shiri. Su wane ne sahabbai? Imani irin imanin sahabbai in ka yi shi ka shiri. Wanda yake nuna ana yin imani ba a fahimci alkur'ani ba, ana yin imani ba a fahimci sunna ba, dan duk magana imani tana nan cikin alkur'ani, duk magana imani tana cikin mi, tana cikin sunna. Sai Allah ta'ala ya ce fa bi hudahum muqtadi, fa bi hudahum da shiriyar sahabbai muqtadi ku yi koyi. Jama'a ba mu da wata tsira, duk wani rikici, duk wani sabani, duk wani abu wanga matsayaci aka sabka daga gare shi. Da an koma akan wannan, to duk wani sabani zai bacewa, ko ya zo ba zai samu wuri ba. Amma daga inda mutane suka sabka daga alkur'ani da sunna bisa fahimtar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, komi zai iya shiga su, komi zai iya huda su, komi zai iya rogaza su. Amma a rike wannan, wane ne ya faɗa? Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kun san wannan magana din ta annabi cewa na bar muku abu biyu, in kuka yi riko da su ba za ku bacewa ba. Ba haka annabi ya faɗa ba? Wace irin bacewa? Duk wani nau'i na bacewa da kai kwakwalwarka za ta iya tunano maka, to idan kai riko da wannan abun ba za ka bacewa ba. In duk duniya za su bacewa, idan ka rike wannan abun biyu banda kai ciki. In jiwa
in ji wanda yake faɗin wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahayyuha, wanda aka faɗa dangane da sha'aninsa cewa bai ga yin magana san ransa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da aka yi masa wahayi. To menene abin nan in aka yi riko da su ba za a bacewa ba? Sai manzon Allah ya ce littafin Allah, sai manzon Allah ya ce da sunnata. Kenan da kaga mun bace, da kaga mun karkace mu hanya, da kaga wani abu ya shigo na bacewa na hita hanya, wallahi an bar alqur'ani ne, an bar sunna, kuma ba a bar masahabban annabi su ba mu fahimtar alqur'ani da sunna. Mun ba kwakwalwanmu, mun ba tunaninmu, ba mu bar fahimtar sahabban annabi ba fahimtar sahabban annabi ba. Shi yasa kuka gama a cikin wannan yanayi da hali da muka fada jama'a. Allah ta'ala ya arzita ahlus sunna da cewa sun san da cewa babu mafita sai wa'annan ababen guda ne, sun sani. Amma menene matsala din jama'a? Menene matsala din? A koma a karance su, a koma a bibiye su, a ba malumma darajar su wa'anda suka san alkur'ani da sunna, a ba su darajar su gawo mana fahimtar alkur'ani da suka sani yadda sahabbai suka fahimta, a miƙa musu. Duk malamin da za ka je a wajensa ka mashi tambaya ka ce menene annabi da sahabbai suka tafi a kansa. Duk tambayar da za ka yi, ko kan arwala ne, yaya annabi suka yi arwala, yaya annabi ya yi sallah, yaya annabi ya zamna da kaza, ya ake kaza, amma a ƙarƙashin alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da haka ya ce mu jama'a, da muka bar wannan sai komi ya rusa mu. Kuma menene? Akwai wata matsala jama'a, zan cikewa da ita, shine ka san rai daga inda ya riga ya shiga, to an shiga matsala. Hatta fahimtar sunna, fahimtar alƙur'ani ɓacewa yake. Wa ya gaya mana wannan? Allah subhanahu wa ta'ala. afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shin ba ga wanda ya rike abin bautan shi ba shine san ran shi? Abin da yake bauta ma san ran shi. Akwai shi wanda mahalicci mutum da kaji ya faɗa suna nan barjata cikin mutane, kuma a cikin zuwa a cikin musulmi akwai cikin mu ahlus sunna ne wanda muke bin san ranmu, abinda ranmu ya kumsa mana shine gaba. Da za ka karanta mana ayan, da za ka karanta mana hadisi, in dai bai daidai ba da abinda nake so sai yin aji, to Allah ta'ala ce ma annabi, shin ba ga wanda yake bin ya ɗauki abin bautan shi ba, ya rike abin bautan shi shine mi san ran shi. To duk wanda ya rike abin bautan shi shine san ran shi, to ga abin da zai faruwa. Wa adallahu Allahu ala ilm. An ce alqur'ani da sunna, in ji manzon Allah, in kai rike da su ba za ka bacewa ba. To gashi nan Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilm. Kenan menene ya faru? Ya sabka daga alqur'ani da sunna, shine Allah ya batar da shi. Bai tsaya haka ba, Allah ta'ala sai ce wa khatama ala sam'ihi. Ba idanu ke ganin gaskiya ba, Allah ya ce ya rihi. Da me kuma? Wa qalbihi. Wa ke fahimtar gaskiyar? Zuciya, Allah ya ce ya rihi ta. Wa ja'ala ala basarihi gishawa. Idanu da ke gani, ji an rihi, zuciya an rihi, to abin da ke gani din shi ma an sare fi. Allah ta'ala ya ce wanda wannan abin ya faru gare shi, fa man yahdihi min ba'dillah, wani ne zai shirye da shi bayan Allah? Sai Allah ya ce
afala tazakkaru, shin ba ku tunawa ga ku ahlus sunna ba za ku tunawa ba? Mu kalli wannan ayan, mu kalli yanayin mu. Haka muke son mu koma zuwa ga Allah, mun sabka daga alkur'ani da sunna mu koma zuwa ga Allah. Haka za mu yadda shaitan ya yaudare mu bi san ran mu, Allah ya batar da mu.